garin nan a ce babu tanki, kaf garin nan na zaga na zago wai babu tanki. Saboda Allah ina so zan tara ruwa amma tanki ya gagara. Ni fa duk inda tankin nake sai fa na nemo tankin nan. Bari in guna. Na bi wasu ma wannan zaga garin nan ne. Tanki sun zuba ruwa ya gagara. Ki sabilillah tanki na bi lunguna. Na bi lunguna. Hai. Alhamdulillah. Kaga tankin da nake nema na. Na gode maka. Kaga tankin da nake nema. Kai, lafiya. Assalamu alaikum. Ya gida? Alhamdulillah. Alhaji mene kake so? Wannan tankin nake so. Alhaji wannan ba tanki bane. Ba ma sai da tanki ana. A kakka mu haka da Allah. Sai ka je sabon gari kan. To wani sabon gari ga abun ina gani ra'anan aini. Abun wanke ne na mata Alhaji. Wannan ba tanki bane. A lalle kai yaro ne. To ni dai shi nake so a siyan mu. Wannan tankin tunda kai baka san shi ba. Ai na ga alaman kai yaro ne. Wannan yayi tun na irin namu ne na kakanni da iyaye. A shi ake zuba ruwa. Ruwa kuwa. Alhaji ga da mata suke zuba ruwa. A'a. Wannan ba shi bane, wannan tanki aka ce mun, kuma tun iyaye da kakanni su ce mana tanki. Ka zo ka ce mun waiwa abun nan. Nawa ka siya? Nawa ne shi? Gaskiya 500. 500? 500 ba? 500. Alhaji wannan babban ne. Ya kwaraniya Alhaji ba matsala. Yaro 500? 500 Alhaji. Abin sauki mana yaro in biya. An rage ma naira 50. To bari zan duba kuɗin da abin da Allah ya bari kawai a baka. Amma wannan fa yayi. A ya fa yi. in ya ma gaskiya 400. Na siya. Bismillah. Samun aleda. A Alhaji ba a sa a leda, a haka ake riƙe. Kuma haba mala. Ka sa mun aleda. A Alhaji bugi daje ne kai sa a ciki. To. Ma ce ka ga dokuri hakuri ba tanki. Kari shi bai da hankali wallahi. Ajiya da yaki bai. Ka zo ka sai abu mata da suke girke-girke ta ce wai tanki. Kalle ma hukaci ne. Zan ga ta yadda zai ajiye ruwa wancan abin. Wai tun ɗazu na zauna gurin nan, wai in sami yaron da zai zuba mun ruwa ya kasa. To ɗanan dai ɗana ma duk ta ishe ni. To zai zo ba wallahu alam. To shi kenan dai Allah ya kawo shi. Allah ya kawo wani. Gaba da sa gaba da. Ya gari? Yawwa. Alhamdulillah lafiya nan. Ta fito? Ya lafi jama'a. Ya ɗaukan magana. Na'am? Ya ɗaukan magana. Na'am? Ya ce ɗan mata na kaji. Na'am? To da Allah ya isa. Ya isa. Allah ka ne za a so ko ta sa. Ha? Ne haka? Aiki ne to za ka yi? Ni zan yi alaji. A za ka yi sauri wannan. Inda aka ga wannan dan albarka ne. Za ka yi sauri zuba ruwa ne. Me zan yi alaji? Abun nan za ka zuba mun shi. To mu je kai. A ba sai kaɗa mana. Na fi so in za a mun. Mu shirya da mutum kafin ya gani. Za a zuba cika mun shi za a yi. Saka shi za a yi? Tanki ne. Tanki. Eh. Ya kai girman Najeriya. Kai fa da Allah ka cika shirye ta da Allah. Ka tsaya mana ana kai ka. Tanki ne za ka zuba mun ruwa a ciki. Ai da ce ba kai girman Najeriya. A girman duniya yi. Yawa daidai Girman kake duniya nan. yi. To shi Yawa. kenan. Daidai. Yau mu da alaji. Yau na cika. Shigo. Ai wannan yaron na samo mutum. Ai ne ganin ka zake sauri. Zake sauri shigo a hankali. Shigo a hankali. Ba bari mu tura goma. Gashi ma aikin da za ka yi mai daɗi da ka ɗibo za ka zuba kana ɗebowa za ka zuba kar ka damu da tanki bari a fara nuna maka rijiyar a'a ka za ma kawai bari a buɗe yawa to tura ta yawa to
to zo ka gani zo ka gani Saboda Allah. ka gani ko wannan hanzari za ka ka gan shi anan za a zuba Alhaji wannan tankin? anan za a zuba. Ne. to anan za a zuba Ina wani? tabza ya isa To ina a wani cika zo? shi ga dauki Alhaji wannan ba shi da girma. ai ba zo mu je zo mu Wannan alhaji na zuciya ya cinye. zo mu je zo a ba kaka cinye zo ka kika cinye Alhaji na kun dawo. Yawwa. Yawwa. da Allah ki hanzari to zan zauna nan ki hanzari da Allah yawa hajiya ana gama abincin nan to da naka a gefe yawa na gaya maka yawa na gaya mata da naka yawa kai ne bari ko ba da yawa da tsawuwa da ni wannan Allah maka albarka wallahi nake ga maka haɗuwa na da kai yayi matuƙar jin daɗi wallahi na ji daɗi na ji daɗi sosai kafa alhaji da daɗi gaskiya alhaji na gani sai ka ce wani dan taula ni ba dan taula ba amma sai faman aiki nake sai ka ce wani bawa ha ba alhaji wallahi na gaji yanzu da sake bari in je wajen alhajin magani wallahi yau akwai tashin hankali na kama alhaji an cika wani na cika na gaji ne haka ji kuma ha ba sai fama aiki nake kawo wani bawa sai ka ce wani dan taula burin jin gani ya gani lalle alhaji aiki ya ƙi cinyewa na ji kai shiru ne baka zuba komai a ciki baka ce wani ya ka ban zuba ruwa tun da Allah ke nan gurin aiki ne a nan nan ne ce ka zuba ruwan ba nan alhaji ni yan alhaji sallaman din wuce Me zan sallame ka? ha ba ya ba aiki nake ka ce wani mahaukaci me zan sallame ka baka zuba mun abu kaman aiki baka ce sallame ka baka mun aiki baka ce to kai tashi hankalin mana tsoron ka nake ji dai sai ka ko ne jajarta ne kai kan tashi hankali akan me ka mun aiki na zaka da ke ni kenan zaka da ke ni kenan nace zaka da ke ni kenan ni kake taba mu ni kake taba mu goshi